azama da auliya duka suma. Nana Batula ya gama aiki, Ummu Abiha ƙarshen girma. Na iraji kan Adonani, Shehana Ahmad Tijjani, dan Ummul Khairi Jilani, Barhama Gausi na zamani. Shehana mai babban hadara, Shehana shi ba shi da tsara, Shehana baita da kura, Shehu Hashim ya musu tazara, ya musu tazara. Nana Batulu salamu alaiki, sallama na yiwo gare ki, amsa ki dan mani maki, na yabanki ai babu raki. Ummu Abiha